Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. So a yau gaskiya a yi murna, a yi farin ciki, a yi tsalle ake cewa ko a ji daɗi, saboda na kawo muku wani bidiyo wanda yake da matukar amfani. So ya kamata ka tsaya ka kalli bidiyon nan from A to Z. So shi wannan bidiyo akan me za mu yi shi? Za mu yi wannan bidiyo ne akan backtesting, just backtesting. So ga wanda baya link ɗaya, baya group ɗinmu, zai iya zuwa group ɗinmu na telegram, gashi nan IB Forest, ko satin ɗinsa kai za ka gan shi a telegram. So za ka iya zuwa IB Forest, idan kai clicking, misali idan ka zo kai scrolling nan, akwai bidiyo da na yi short wanda za a yi a ga wannan. So akwai kuma normal bidiyo da na yi. So idan ka taba link ɗin, shi wannan application ɗin sunansa Tradingview, ba wai Tradingview ba, Tradingview. Me amfanin shi wannan application ɗin na Tradingview shine zai baka dama ka yi backtesting ɗinsa. Menene muke so a forest trading? Yanzu idan aka koya maka karatu, ya kamata a ce lalle ilalla ka je ka yi backtesting akan karatun. Misali yanzu aka ce maka kasuwa, an koya maka karatu, ka koyi order block, PDRA and so on. So ya kamata a ce ka je ka yi backtesting na wannan strategy din, ka gan shi. Manyan traders ba sa wasa da strategy backtesting. Shi yasa Tradingview, in za ka biya yanzu Tradingview, idan kana so su baka replay, za ka yanke chart ne. Misali kana so kake trading, ka koyi wani abu, sai ka koma can baya. Bayan ka koma can baya, sai ka je ka yi amfani da data da kake da shi. Za ka yanke, misali za ka yi koma daga 2020 2013 ko ma shekara nawa kake so, za ka yi playing ɗinsa, kana analysis, kana komai, kana gwadawa har ka zo kan bidiyon da kake so. Ka zo kana analysis, kana shiga kasuwar, kana shiga, to zai baka karfin strategin ka. Kusakuran da kake yi a market zaka gane suka daina su. So wannan iya ɗaya daga cikin abin da yake da matukar amfani backtesting kenan. So da a backtesting ne zaka san wai menene win rate ɗinka a kasuwa. Shin kana da win rate kaza da kaza, to tunda kana da win rate kaza, duk trading, misali idan ka je kai backtesting, ka gwada trading 10 live, to idan ka yi misali ka gwada trading 100, sai ka kayi winning din trading 40 ko ka yi winning din trading 50, kaga kana da 50% win rate kenan. So ka san apply din da zaka yi, wajen risk management ɗinka idan ka zo trading. Backtesting dai a takaice is a very important thing gaskiya, da kowa yake bukata ya sai. So su wannan sabon application ne kamar Tradingview. Abin da yasa nake wannan haka, za su baka kuma kwana 45. A kwana 45 ɗin nan suna so ka yi backtesting free. So after kwana 45 kuma gaskiya sai ka biya, amma akwai wani tsari da suke da shi. Misali akwai market data din nan, bari mu shiga. Idan ka zo ka ba market data za mu shiga ba, misali akwai home na market data din ne. Market data ya kamata ya kai mu. Nan sai mun yi login ne, bari yi stop in yi login din wannan din. Idan baka da account, abin da zaka yi, zaka zo ka taba creating account. Idan ka taba creating account, zai kai ka nan gurin, zaka saka sunanka, nan gurin zaka saka email din, username ɗinka. So username din nan suna da wahala, zaka iya ta saka abu da yawa ya ki baka. To abin da nake so, ko wata aya ce ka samu ka rubuta kawai yanda zaka wuce, ka gane. Yawanci kusan ni salati ma na rubuta username ɗina, dole ba wanda ya taba yin haka. Ko ka nemi wani sunan da mai wahala dai haka kasa. So shine yake wahalar da mutane. Akwai kuma email, nan zaka saka email, nan zaka yi creating password, nan zaka sake maimaitawa. So wannan shine abin da yanzu yake da almuhim da mutum zai yi. So bayan wannan, idan kai already ya riga da zai zama na ka riga da kayi wannan, sai ka zawo. Misali barin yi wannan dinmu, misali barin yi login. So bayan kayi login, ga inda zai kawo maka interface din app. So wannan da kwamfuta ne. So a cikin telegram, a telegram community namu mun riga da mun yi da wannan. So kun ga wannan suna bayar da dama. Akwai normal, many people choose, kaza, super popular. Za ka iya saka $3.5. in ka sa musu wannan $3.5 din, za su baka damar backtesting akalla wata 6 za ka yi kana amfani da shi, which is very important in za ka iya kai. Akwai kuma super popular, waye shi ma gashi nan, sai ka zaɓa. Amma iya wancan super popular din, ina tunanin ya ishe ka yi amfani da shi gaskiya. Iya shi ma ya ishe ka yi amfani da shi. So bari mu duba, ina za mu kasan nan gurin, ka yi scrolling, ka zo kasa, akwai open chat din nan. So za ka iya zuwa open chat. Misali
ina so in nuna muku komai da komai ne a wannan. Kun gani Tradingview with me ba shi da wani bambanci ko kaɗan da Tradingview, kun gane? So amma future shi ma sai naga kamar a waya ya fi daɗi. Za ka iya creating, misali za ka in ka taɓa nan gurin ka zo ka taɓa nan gurin za ka ga alamarsa, in ka taɓa shi zai baka dama misali ga home ga waye dark model ga waye da duk abin da kake so, misali ga sport live sport ɗinsu idan kana so, gashi idan kana so ka yi installing application ɗinsu za ka yi already dai har yanzu ba su gaida ɗora shi a play store ba. So bayan wannan za ka maka iya creating watchlist. So kun ga watchlist ina yi na creating, akwai USD JPY GBP USD GBP JPY zo da sauransu, NQ da waye. So duk ba wannan bane abun wannan, sai mu je mu tafi replay ko. So za ka bari ku ga wani backtesting. Yanzu misali kai ne aka koya backtesting, aka koya maka yadda za ka fitar da order block misali, ko kuma yadda za ka shiga entry. Abin da za ka yi idan ka zo to sai ka ga bayan ka yi protesting, bayan ka zo ka dudduba a kasuwa misali za ka zaɓi time frame ɗin da kake so. Bari mu danna daily misali, yanzu kun ga nan daily ne muka danna ko. To bari mu ya zo da ina ne, bari ku ga saboda nisan abin sai ka taɓa replay ɗin nan, replay. In ka taɓa wannan replay ɗin kun gani zai baka dama ka yanke duk inda kake so. To sai misali mu yanke nan, idan ka taɓa ka yanke nan gurin sai ka jawo shi. Bari mu goge waɗannan abubuwan, bari mu goge drawing ɗin gaba ɗaya. Duk yadda kake tunani yadda Tradingview yake, wannan ba wani abu da suke da bambanci da Tradingview, ba ka da wata matsala. So amma opportunity ne ta zo wanda mutanen mu ya kamata su tsaya su mora abin. Let azum misali mun yi analysis ɗin a daily ne misali muka yi analysis, bari mu yi a daily ne wannan misali mun yi analysis ga wannan volume imbalance ɗin late a ce mun ɗauke shi. To ga kuma wannan high ɗin misali, ga kuma wannan high ɗin misali. To sai mu koma 4 hour, a 4 hour muke so mu wannan komai. Duk wanda yake amfani da Tradingview haka za ka yi amfani da shi. Misali sai mu koma 4 hour, misali sai mu koma sai mu koma 4 hour misali. So bari mu jawo shi. So kun ga muna da, idan ba ku manta ba ai muna da wani allo da muke tunanin kasuwar watakila ta zo ta ɗauka. So bayan ka haka sai ka yi play ɗinsa. Wannan 10s ne, za ka iya taɓa shi ya dawo 1s zuwa 3x misali. To sai mu duba mu gani, muna da wancan allo ɗin, muna kuma da wannan. Abin da za mu fara tunani shine in dai kasuwa misali yanzu ta zo, based on my experience, in dai kasuwa misali ta zo ta yi breaking structure ɗin nan, to kasuwar ba za ta tafi, ba za ta je ta ɗauki wancan haɗin ba, ba za ta ɗauki wancan haɗin ba misali. Bari mu gani yanzu, bari mu yi play. So kun ga ta zo ta ɗauki high ko. To wannan high ɗin da ta zo ta ɗauka kun gani ba ta zo ta yi breaking structure ɗin ba ko. To yanzu ina ne ya kamata in tsaya daga inda zan nema? To zan jira kasuwar sai ta zo min nan gurin, a nan MSS ina yake, kun fahimta? Muna son structure akalla strong structure akalla na awali za mu ce. Muna so mu ga MSS a nan na awali. So sai mu taɓa shi mu gani. To akwai abu biyu a nan gurin, kasuwar ta sake bani stop hunt. Ɗalibanmu sun san me nake nufi, ta ba mu stop hunt a nan gurin, total stop kenan. in muka koma 15 minutes da kasuwar ta ba mu stop hunt a nan gurin fa, sai kuma menene, sai mu sa Fibonacci. Let's check our Fibonacci. Ba mu da Fibonacci a nan, so ai muna da shi a nan misali. Muga kasuwar yawwa, muna da Fibonacci. Muga kasuwar a premium take ko a discount. bari ma mu shiga mu yi editing ɗinsa. Dama wasu ku suna tambaya ake editing ɗin Fibonacci ko. Ina tunanin za mu cire 2 ne, za mu cire 7, za mu cire wannan, za mu cire wannan. So za mu cire wannan 0 ɗin shi ma. Ok wannan, ok sai 0.6. ina tunanin wannan su ne iya abin da za mu bari su yawwa. So kun ga kasuwa ta shigo cikin discount. Bayan kasuwa ta shigo cikin discount sai me ya faru?
kasuwa tana cikin order ta shigo mana cikin fair value gap, sannan kuma me, sannan akwai breaker block. So duka za mu haɗa da su. Muna so a haɗa guda biyun nan da breaker block. Kun ga farashi iya cikin discount amma kaɗan. To sai menene, sai mu jira mu ga an shiga. So bayan mun ga an riga an shiga, to an zo an shiga nan gurin misali, bayan an zo an shiga nan gurin me ya faru, to daga nan kuma za mu juya za mu je 15 minutes, za mu je 15 minute time frame. Misali daga nan gurin shine entry, kama misali za mu iya entry a nan, bari mu je 1 hour. So kun ga ya kamata mu sake koma mu je mu sake cire shi. So na je kuma garin wannan na je na yi kwafsi ne gaba ɗaya. So haka dai misali za ka yi, misali ya riga an dawo baya ne ma, bari dai mu ci gaba a haka. So wannan dai shine important abin da za ka yi misali, kun fahimta. So duk strategy da kake za ka zo ka gwada shi ne, ga gudu kamar Tradingview ga waye, kawai abu ɗaya ya rage kai ka zama ba lazy ba, kun fahimta, ka zama ba lazy ba. Za ka zaɓi time frame ɗin da kake so. Misali yanzu mu nemi sale a nan gurin ɗan ƙaramin short time ɗin nan, mu nemi sale. So misali yanzu a nan gurin misali sai mu zo mu zana wannan OB ɗin again. To sai ka zo ka yi play. Kai wannan ba SL ba ne kuwa? To kun gani, to wannan shine abin da nake so ku fahimta. Wannan shine short wannan da zan yi maka. In dai har ka san me kake kuma da gaske kake, to za ka zo ka yi wannan backtesting ɗin. Backtesting da kuke gani ya fi komai muhimmanci, kuma za su baka kwana 45 ne kai, za su baka kwana 45 ne kai, which is wannan in a Tradingview ne aƙalla za ka biya 30,000 25,000. So ya kamata mu yi amfani da wannan damar tamu mu mori lokacinmu mu yi backtesting ɗin nan. Ina ƙara faɗa, ba ma son karatu, kuma babu yadda za a yi ka zama profitable wallahi baka karatu, ba zai yi ba. So ya kamata mu san me muke, mu gane. Ubangiji Allah ba mu sa'a. Duk wani strategy da kake so ka wannan, za ka zo ka koye shi ka iya shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Sannan still muna ƙara sanarwa da 'yan uwa, still dai mun buɗe registration. Duk wanda yake so zai yi rajista da makarantar mu, so zai iya contacting ɗina. Akwai number ma description, link ne da ka taɓa za ta kai ka, ko ka yi mana magana a comment section, ko ka yi mana magana a ko'ina. Insha Allah za mu yi maka iya bakin ƙoƙarinmu. Za mu yi karatu kuma za ka fahimci abin da wannan, kuma ba wani tsawwala ake ba. Karatun namu baya wuce 20k registration. Karatu ne muke at least na wata 2. So Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu sa'a. Na gode.